shi ya yi sanin masarar rawani a hali ne lokacin da ake cikin jaula, lokacin da hadara ta yi zafi, buku ya buku ta sama ta kasa gabas da mako da arewa, al'amura suka zama su iri kamar yanayin da bolan rasulullahi aka kada shi ke tira daga makka zuwa madina, irin wannan yanayin wani shi rasulullah shawara ya taso masa saboda dama hadara ɗaya ce, kowace hadara ita an sa sunanta, amma gajiyar hadara kaza to sai ta gaji jalalat da jamalat da kamalat da barkiya. Shi radiyallahu anhu daga cikin abin da ya faru da shi ma irin wannan hijira da aka yi, aka kada shi daga kaula ko daga can cikin ainihin garin mahaifinsu ya fito ya shigo daji. Wani mahauci ko ce wani manomi ce masa daga nan zuwa jingino sunan wani gari ne ce gonar mace ka shiga duk inda ya maka ka samu waje ka zauna. Shi ya tafi da almajiransa cikin daji a Kabazan. Da aka shiga cikin daji sosai sai aka ya tsaya a nan kamar yana istima, kamar yana sauraron wasu al'amura haka, sai aka ya kara gaba, sai kara tsayawa ya kara gaba, haka har ya je inda ya zauna nan ne masallacin shehu na kauna. Shehu ya zauna yana zama abin da ya fara shi ne aka fara da wannan kasida ta sare da wasu kawai. So haka a cikin yanayi shehu ya fuski baitin yana fada, yana kuka, yana hawaye saboda yanayi da aka fito game da maulan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga makka. Shi ma bayan ya fito daga makka ya kada makka ya cewa makka na fita daga cikin ba dan ba na son ba, wajen Allah ya kaddara fita ne daga cikin kuma to da ba zan fita ba. Shi ne Allah ta'ala ya mashi alƙawari ce innal ladhi menene ayatin da cewa innal ladhi hawa alaikal idlal tukal al-ma'ad, wanda ya wajabta ya turon ka da alƙur'ani nan ya alƙawarin sai ya dawo da kai, ya dawo da kai an tashi kiyama ya rasulullahi. Haka Allah ta'ala ya ma annabi alaihi salatu wasallam alƙawari sakamakon wannan abin da ya same shi hijira daga Makka zuwa Madina. To haka kuma lokacin Islam Allah gana masa yadda. Shehu ya mai da Madina ta kaula ta koma Taiba a yanzu, ya mallaki can gobe mallaka ba, ya mallaka shi ma ila da ma'ani har ila abadal abadi. Haka Allah ta'ala ya mashi yau. Saboda haka kasida tana dauke da wasu irin yanayi na harara. Akwai wasu baitoci wanda suke dauke da harara a ciki, wanda da ka ji su ka ji yanayi ne wanda shi ya ambata a cikinsu. A gurguje za mu fara shi yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Saliman wasu da lagawani wa ta zili zikirar agani. Shura yake cewa kai dan uwa masoyi, dan kana so ka tafiya irin tawa to da zai tafiya ta. Sarin man wasu da lagawani, man wasu da lagawani duk wanda ɗabi'arsa shine mu'amala da mata kyawawa. Ana kiran mace alghaniya a larabci idan wacce kyanta yau da atu daga barin ado, ba ruwanta da gazal, ba ruwanta da hoda, ba ruwanta da jambaki, duk wani kalan adam mata ba ruwanta da sarƙa ko barkwadon kunni ko munduwa ko warwaro, duk abin da ka sani sunan shi adam mata, ko ita ɗin ta sa a jikinta muni take saboda kure wacce kakkamala da jamalanta su ake kira alganiya, ma'ana mace wadatacciya daga barin wani abu da ado wanda zai kara mata ce raniya. Shi wasu yake cewa wannan masalar gabawani duk wani ɗabi'arsa shine mu'amala da ɗan mata irin waɗannan, shine ta'ammuli da su, shine sabgogi da su. Ya ce to sari in kana son tafiya ta yanke masa layin gaba ɗaya. Na san dalilin abin da ya sa shi bai karanta wannan, saboda wani ji daga cin abin da ke jasgo da aitirar da ɗan na bawa daga hadara, to mata suna da shi a cikinsu. Mata suna da hazzin shaibani, haka nan ya ambata, saboda suna da kuwatin nafsaniya da kuwatin shaidaniya aljazzaba. Mata suna da wannan, suna da karfin magana na nafsu, suna da karfin magana na shaidan. Suna da faɗa da salatu wasu. So haka daga lokacin da mace ta can karo annabi salatu wasu ce tana tafiya ne ta Allah tana kyalkyale, tana walwali ne, shaɗan na ƙara sarrufa a mata sifa, kalli wuri kaza, kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza. Sauraka daga lokacin da nafsu da shaɗan suka haɗa a waje ɗaya, to suna da haɗa ƙarfi waje ɗaya, sannan kuma tana da makirci. Wannan abu guda uku idan ya haɗu to sai ya gaggawa fuskantar ƙaramin hankali wanda bai balaga a sai ba,
na fata mun gane wanda bai balaga a sani ba yaro ne to nan da nan mace ne wanda za ta fuske shi za ta ja shi to idan aka ce ana so a yi tafiyan Allah kuma akwai mace a ciki to wanda bai balaga ba akan bar shi a baya domin matan sukan fuske shi ga wanki da har ma akan kai matakin da yake ganin kamar wani a mace ba yake sanin Allah saboda lalacewa dan abin ya zama da hawa da wannan kuwata to shi sai yake cewa idan tafiya irin tawa za ka yi ko ba kai ba irin zirin waɗancan tafiya ba ne ka yanke ma wani wanda ba fa shi yana cewa ka yanke ba mata ba ba ka ke cewa ba a'a me ta'ammuli da yan mata ya zama ba abokin ka ba kana kuna gane magana da ba shine sigar alquran wala taqrabu zina ba kar ku yi kusa da abin to abin da shi yake so na maka kenan a'a me ta'ammuli da su wanda suna abokan sabtarsa to shi ya zama wannan ba abokin ka bane mana wanda za ka yi abuta sai wanda ya yanke a ɗinsa da ya tabbaci daga dukkan abin da zai ja shi zuwa ga wani Allah kai tsaye me zai kalla wala na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka sai mana ga wasalan rawani ka yanke alaka ka sabga da duk wani wanda yake ta'ammuli shi da yan mata wa atazil zikral agani sannan mataki na biyu idan kana so ka tafi da ni to ka tubu daga barin dukkan zikral agani tunane da ambace-ambace na wake-wake da kiɗe-kiɗe na wasa na walki na shirita na hauka na mata na duniya na kuɗi na dangi na abu na cece shaye-shaye kuma kaje can da nisa yin shu'arawar jahili har na giya da tsaricin mata ko yanke musu wa atazin ma'ana ka tubu daga wurin wannan layin gaba da a zuciyarka idan kana so ka gumki shehu radiyallahu ta'ala kyau bai tsaya nan ba sai ce wani bilbidil hisan akwai mata da kira albidil hisan wato farare kyawawa ma'ana kuna kyau wajen fari sai kira albidil hisan sai ce to wani kai wurki da fararen mata fararen ma ba farar fata ya zabiya ba a farare kuma kyawawa ya ce to kai wurki da su za ka sha mamaki da shi ya fara caccakan yan mata a wannan wani baiti ko ba ka wani shehu ka ko wannan na cikin karamomin shehu shine hasko kuma shi da zamanin mu ko akwai wanda yake na ganin kamar shi ma'arifarsa sanin Allah sawai a mata ne ko su da kamata kowa matarsa ce matarsa amma kuma mace kowa bace an samu matsala ba za mu ba an samu matsala to kaga tun daga nan kaga za ka gane cewa ashe shehu ya tare tun nesa da kofa kafin ka zo dan shehu ya san za ka zo sai ka yi maka layi ya ja maka layi da karka auka saboda kana aukawa ka shiga kuma an kama kake Allah ka sani maka kamar shehu radiyallahu ta'ala wanda bibin hisani kai jifa da ainihin fararen yan matan nan kyawawa wasu mahtumud dinari sannan har wa yau ka yanke da duk wata alaka da al-mahtumud dinari mahtumud dinar shine kaman kwatanniyu ko me ake kira da Hausa daro yauwa shine kaman daro ko kwatanniya wanda ake tara wani abin sha na gargajiyar al'umma misali mu da Hausa mata suna da kwatanniya tsini da jiko iyayen madara na baya romi jego suna da shi wani gida yan ya ke cewa yan kauraye yan taurigo suna da kwatanniya da jiko na dukkan gidan za a sha yan haka da sauransu kowa da yana ba da zubo idan kuma generally ne sai mu ce to Bahaushe yana da yanzu kamar yin zamanin yanzu ma iya cewa yana da kayan shaye-shaye irin su zobo irin su kunun aya irin su jinja na gargajiya dai wanda ke kamar ya zama jikin Bahaushe a yanzu to shi kuma balare ne barka da shi kuma yana da giya burkutu wani shi ne a zamanin jahiliya ba balare shi kuma yana da giya burkutu shi ne abin shan balare ne wanda ya zama masa jini har ma sai dan wani yana cewa kadal harba hatta kuna daman giya ta kusa zama jinin balarabe kafin zuwa annabi Muhammad duk wani sabo da ka sani wanda za ka yi da abin sha a tarihi ba ta yin mutumin da ya sabo da abin sha kamar yadda balarabe ya saba da giya kafin zuwa addinin musulunci wani shi ne mahtumin dinari su ne wannan kore kwatanniyu manya-manya wanda ake tara giya shi yake cewa to wannan kwatanniyoyin na shaye-shaye da tarin giya gaba gida ya ce ka yanke musu duka gaba gida ka kaurace da mu'amala da su da dukkan gabaitocin nan guda biyu kamar shi yana isharantar da hankalin mu zuwa gaba da ke faruwa a yau da sunan marifa harkar mata harkar shaye-shaye harkar maye harkar wasa
harkar kaɗe-kaɗe, harkar fararrajewa, harkar shagalar da nafsu da biya mata bukata ba kuma kama ba ne hakikanin lamuran hakiki. Saboda haka wannan ke shi yake cewa wani bibin da lisani wasu da mafhumin dinani wal malahi wal mabani min kirani aw mabani. Yace wal malahi da kayayyakin wasanni da wargi da shirinta su ne al malah, wani kayan wasa kayan wargi da shagaltar da kai yace take wargi da shi. wal mabani wal malahi wal mahani da kuma ainihin sauran kide-kide da wake-wake wanda zai shagaltar da kai daga barin Allah, zai nisanci da yadda daga barin hadara. Min kiranin au mabani, min kiranin shin daga kayayyakin wargi ne na wasa au mabani ko kayayyakin ainihin gidaje kamar sutura ta sawa wanda za ka yi ado da ita kai hawa ko abun hawa ko kuma